Alhamdulillah. Ya gani. Lafiya kalau. Ni a dukkan ne kai dai kana zaman hakan ga. Yani okay. Bari wallahi abokin na fada na kamu da soyayya. Na fada soyayya. Kamar ya soyayya. Wallahi dan Mahmud ismi nake so. Yawa. Dan Mahmud ismi. Na kamu da santa. A wakiwa ko kasari na. Zan je gurin babana. Zan yi rasa raina ma an ba aureta ba. A hakan ga. A hakan manan ke gani. Wai ko ka saki hankali na wai kai ho na san ho mama ko waina da ta kasai suwa to sai mi wallahi na haɗi wallahi